ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Wata sabuwa jarumar Hausa, fitaccen jarumar Hausan nan wato Umma Shehu ta mayar da martani akan kama Sadiya Haruna da hukumar Hisba ta yi saboda zargin nuna tsiraici da kalaman batsa a social media, inda jarumar ta ce a cikin 'yan Hisban akwai masu neman mata kuma manyansu, idan ta ce za ta kama sunansu to abin ba zai daɗi ba, inji jarumar Hausa ta Kannywood wato Umma Shehu. Ga dai abin da Umma Shehun take faɗa. Kar ku manta, ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabon bidiyonmu. Jama'a assalamu alaikum. Na ji an cewa an kama Sadiya Haruna. Ikon Allah. Sadiya Haruna yanzu ta yi laifin da za a kama ta, ba za ku iya gaya mata gaskiya ba in ta yi ba daidai ba. Amma kun ce kun kama ta wai za ku gurfanar da ita a gaban kotu. Ubangiji ne ya ce kar ka shiga tsakanina da bawana. To me na ku? Me na ku? Ni wannan abu yana bani mamaki. Abin da ba ruwanka daɗin kallo ne da shi. In kana tare da ita ka gaya mata gaskiya, in ba za ka iya gaya mata gaskiya ba, ka sa mata ido tsakaninta da ubangijinta ne. Allah ya ce kar ka shiga tsakanina da bawana, amma kun zo kun shiga kun yi kane wai yan Hisba sai shiga. Me na ku a ciki? Me na su? Kar ka shiga tsakanina da bawana, haka ubangiji ya faɗa, amma sun shiga. Su ma wannan abin da suka yi laifi ne wallahi laifi ne, tunda Allah bai ce ka shiga tsakanina da bawana ba. Ba dai ta anshi kalmar shahada la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To me na ku? Menene na ku na shiga ku kane saboda Sadiya Haruna tana wani abu mara kyau? To a cikin mara kyau din da take, in tana yin mai kyau fa Allah zai iya shirya ta wata rana. Wallahi in tana yin mai kyau zizi wata rana za ta iya bari. Sannan kuma wannan abin da ta yi tsakaninta da Allah ne. Yau da Sadiya nan ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba yan Hisba ba, duk gaban kotun da duniya sai duniya ma sai ta zage ta. Shi rayuwar nan kowa in abin da ya ga zai iya shi yake yi. Dan Allah dan Annabi a daina shiga hurumin da ba na mutane ba. Maganan gaskiya wallahi tallahi ni abin yana daure min kai. Wallahi tallahi me ne yan Hisba na shiga abin da ba ruwan duk adam a duniya ba wanda bai da laifi wurin ubangiji. Me yasa za su kama Sadiya Haruna? Laifin me ce musu? Kowa yana da laifi wurin ubangiji. Sadiya Haruna ba laifin ta tsakaninta da ubangiji ne. Ku kun riga kun isa ku je lahira ku ce kun zo ku hukunta Sadiya saboda ta yi wani abu, wannan hukuncin na ubangiji ne ba nasu bane. Mun riga kan mu adalci, kai da kanka kafin ayi da kai. Babu wani ko yan Hisban ni in na ce zan kira suna ma za a ji ba daɗi. Akwai masu neman matan su ma. Wallahi in ka ce zaka kira suna sai an yi mamaki. Yan Hisba kuma manyan su, barin gaya miki. Kuma kowa mai laifi ne. Wallahi babu wanda bai da laifi, sai wanda ya kowa yana da laifi a wurin ubangiji. Babu wanda yake zama ma'asumi. Na rantse da Allah, wani irin rayuwa ne. Ni fa shi yasa nake son garin mu, saboda mu ba a mana wannan. Shi dai malam abin da yasa abin da doka ta kama shi yake yi. Ai kika lura da malam shi abin da ya zama wallahi doka yake bi. Baya Sadiya Haruna gaskiya ku sake ta, ni ban ga amfanin shiga hurumin da ba naku ba. Wallahi ban gani ba. Ba ku da hurumin da za ku shiga hurumin Sadiya Haruna. Ko tsirara take yawo. Kuma kowa ne laifi ne wurin ubangiji, ba wanda baya laifi. Ba za a gurfanar da ita a gaban kotu sai ka ce ta kashe mutum. Sadiya fa ba manzon Allah ta